ka sani dan uwana, babban abin da zan kwadaitar da kai shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sallar asubahi a cikin jama'a fa huwa fi dhimmatillah. Yace wannan yana da wani alkawari, yana cikin yan alkawarin Allah. Allah maɗaukakin sarki yana sa list ɗin mutanen da ya yi alkawarin ba su kulawa ta musamman, shine zimma, da wata kariya ta musamman. To ya ce wannan list ɗin waɗanda suka yi sallah asuba a jam'i su suke ciki. Haka dan Allah gobe ka shiga list ɗin nan, yau dai baka ciki, jibi ma ka shiga. Me yasa? Saboda ba mu san me zai faru gobe ba. Yau dai Allah ya cece ka tsira, an wuni ba abin da ya faru, amma baka sani ba, ta yiwu a kaddara akwai ta matsala da za ta faru gobe ko jibi. To in har Allah maɗaukakin sarki yasa a ƙaddararka akwai matsala, amma sai kai sallar jam'i a asuba, to in Allah ya so yarda wannan sallar asuba a jam'i ɗin za ta zama maka kariya da kuma garkuwa, wannan matsala ba za ta faru da kai ba. Wato ba mu sani ba, Allah ya ce qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari minar rahman. Wai kai ka san waye yake tsare ku a cikin dare da rana wanda ba Allah ba? Akwai da yawa fa daga cikin matsaloli da muke tsallakewa wanda inda ba don wani abun alkhairi da muka yi ba da tuntuntunin mun tafi. Amma sai ga Allah sai ka ga ya kawo maka sauki, ka zo za a yi wani, ka yi narrow escape, za a yi accident, sai ga wani an buge shi kai kuma ba a buge kawai ka taka burki. Kai ka san me ya faru? Wani abu ne ya faru da Allah maɗaukakin sarki, sakamakon sai ya ce kai ban da kai. Saboda haka ɗaya daga cikin sirrin yawan samun kariyar Allah a irin waɗannan matsaloli shine sallah asuba a cikin jam'i. Kuna fahimta ko? Kuma idan za ka shiga cikin wani aiki na alkhairi, ka yi saboda Allah, kuma da jin cewa in ka fara kenan, ba za ka sake dainawa ba. Sannan ka yi tare da shauki. Duk wanda yake zuwa sallah asuba ka tambaye shi wata rana ce ya fi bakin ciki a duniya, shine ranar da bai samu ya je ba. Ai wani daɗi ne daga rabasa. Wallahi ni dai kan babu wata sallah a cikin salloli da take mun daɗi kamar sallah asuba, saboda lokacin ka tashi kwakwalwarka tana fresh, ka je ka tsaya ka ji wa qur'anal fajri, inna qur'anal fajri kana mashhuda, a ce ana wannan baka. Shi yasa muke ce daɗin a cikin zuciya take, kai ba za ka gane ba ne. Kar ka ɗauka daɗi yana cikin lulluɓuwa da bacci da cin abinci da waye. Wallahi tallahi daɗi a cikin zuci yake, kuma ba a samun irin wannan daɗi sai ga wanda yake da ambaton Allah. Yanzu waɗannan damuwoyi na Najeriya da na duniya da na Afirka, malam in ba da zikirin Allah bai na ka samu mafita. Ai shi yasa muke samun dan inda Allah yake rage mana damuwar. Duk damuwar da ake jin nan, shi yasa za ka ga ba mu damu ba, kana gani muna shining. Wallahi duk abin da ake ma muna ji, amma saboda ambaton Allah ya sa duk muna gani ba damuwa bace. Duk abin da kake gani ya damu wani. Yanzu wani yana da komi da kai kake nema ka zama a duniya, amma wallahi yana jin kunci a ransa, yana ji yana so ya tafi a duniyar. Kai kuma da zaka samu ɗaya daga ciki ma ya ishe ka. To amma kana jin daɗi a ranka saboda wannan nutsuwar ne a cikin sallah ake samu, gaba ta malam. Kai joni zaka fara ji.